Jama'a, a yau za mu nuna muku ne yadda ake amfani da Pixel Lab kashi na biyu. Na san yanzu kan kowa yana da application ɗin Pixel Lab a wayansa, to yanzu kowa zai shiga cikin application ɗin. Yanzu ni na shiga nawa. Bari in buɗe project ɗina, wannan wanda nake yi ne. Yauwa ga shi nan kun gan shi. Graphic design. To yanzu za mu ɗan yi bayani ne akan wasu abubuwan da ba mu yi ba a bidiyon baya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun gama da na abubuwan cikin A ɗin nan. Yau za mu je na gaba ne, wanda yake gaba da shi ɗin nan, wannan. Yau shi za mu yi bayani a kansa da abubuwan da suke ƙarƙashinsa. Yana da abubuwa da yawa. Na farko akwai sticker. Yanzu in na danna kun ga zan iya zaɓen kalan sticker da nake so. In ma emoji ne ga sunan, sai in zaɓi wanda nake so. Yanzu bari in zaɓi wannan ɗan alaman spark ɗin nan, kamar ya ɗan yi sparking haka dai. Shi zan ɗauka. Kun ga yanzu na ɗauka. Yau sai in danna good. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, kuma ku yi subscribing wa wannan channel ɗin, kuma ku tura bidiyoyin ga 'yan uwanku da abokanku don kowa ya amfana. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yanzu abin da zan nuna mana na gaba shine wannan import ɗin. Yanzu mun gama da sticker, za mu je na gaba shine import. Shi import kawai yana nufin a ɗauko hoto ne kawai. A ɗauko hoto daga kan waya. Kun gani yanzu ya shiga kan waya. Yanzu zan je in zaɓi hoto. Yauwa yanzu bari in ɗau wannan hoton in yi amfani da shi. Yauwa kun gan shi. Shi ne aikin import kenan. In kana so ka ɗauko abu za ka yi amfani da import ɗin nan. Na gaba shine draw ɗin nan. Shi kuma kawai zai baka dama ne kamar pencil haka, kai kana ɗan zane a jikin screen ɗinka. Yanzu na shiga zan zaɓi kalan da nake so. Kalan ma'ana kenan kalan pencil ɗin kenan. In na zaɓi kalan good, kun ga na ɗau fari. Ina jagwalgwale na haka, kun ga yana yi. In ina so in koma baya kuma ga nan ɗan alaman arrow ɗin nan, shine zai maida ni baya. Kun gan shi gashi nan. Wannan ɗan alaman arrow. In kai abu kana so ka goge, ka danna shi sai reverse koma yake gida. Yanzu ba na son shi, zan je na gaba shine shapes. Wannan shapes ɗin shi yana da amfani sosai, don za mu na amfani da shi a design ɗin sosai. In ka danna nan za ka iya zaɓen kalan shape ɗin da kake so. Kun gani akwai cycle, love, waye ɗinsu, wannan ɗan alama kamar na chatting ɗin, duka akwai su a cikin nan wajen. Kuma in kuka je ƙasa kuma za ku ga wajen canja kalansa, canja kala. Sai mu zaɓi wanda muke so. Kuma na canja masa kala. Yauwa sai a ƙasa kuma akwai stroke width. Wannan yana nufin kaurin layin bayan shi. Stroke ana nufin border. Ana iya kiran shi border ko stroke, duk suna ɗaya ne. Shine layin da yake bayan shape. Kun ga shi ma za a iya canja kalansa, sa kalan da kake so. Yanzu wannan shine shape kenan. Kun ga yana da abubuwa da yawa. Akwai yana da blow radius. Kun ga bayansa yana ɗan yin duru-duru. Ina ƙara shi. Yauwa na gama da shi, amma ba na buƙatar shi, zan goge shi. Sai akwai arrow. Shine na gaba. Kun ga arrow shi kawai zai baka dama ne ka zana arrow gashi nan. Kun ga yadda yake. Kawai zai baka dama ka zana arrow. Kun ga mun zana arrow. Yanzu zan goggoge su dukansu biyu. Ba na buƙatar su. Yauwa sai wannan bezier ɗin, shi ba mu yi bayanin shi ba, sai daga baya. Na gaba shine yauwa. To akwai wani ɗan bayanin da zan yi a nan wajen. Kun ga na gaba shine kala. Yauwa kala. Wannan shine in kana so ka canja kalan background ɗinka, sai ka shige shi, sai baka dama ka canja background ɗinka. Kun ga na dawo da fari. Yanzu ya dawo blue, ya koma fari, duk wanda nake so da. Na gaban kuma transparent ɗin nan shine zai dawo da shi bayi da background. Transparent ana nufin abin da za ka iya gani
ta cikinsa kamar glass kenan. Akwai gilasai transparent. Sai na gaba shine image size, shine a nan ne zan iya zaɓen size ɗin inda nake zanen kenan, ko kamar paper na kenan, ga sunan size kala in kuma za ka iya rubuta lambobin da kanka duk ɗaya ne, ko kuma ka zaɓa a cikin wayannan abu. Yanzu kun ga na ɗau YouTube thumbnail, shine dawo da shi haka, ba na son shi in danna wancan aron sama ya koma baya, wato undo kenan. Sai na gaba shine image, kun gani yana da abubuwa kala sai mutum ya zaɓi irin wanda yake so, ga sunan kun gan su kala. Sai in kuma abun daga gallery na nake so, kamar background ɗin paper na ya zama hoto daga gallery na, kun gani na danna kan from gallery sai bayan dama in zaɓi abun da nake nema. Yanzu kun ga na ɗau wannan logo na post, kun gani yanzu shine background ɗin paper na. Yanzu na yi undo, ma'ana na koma baya kenan. Sai na ƙarshen nan, kun ga shi ɗan alaman sanda mai sparking ɗin nan, yana da abubuwa da yawa. Na farko shine vintage ɗin nan, kun gani yadda yake aiki, ko zai ɗan, masu ɗaukan hoto sun san me wannan vintage, kun ga yadda yake. Za mu iya ƙara shi, mu rage shi, mu canja kalansa kuma duka. Yanzu zan bar shi a blue ɗin nan ne, dan ƙara shi kaɗan, sai in danna OK. Na gaba kuma shine noise, na danna enable ɗin nan, kuma shine zai ɗan sa wani kamar dotti a background ɗin. Da settings ɗinsa za ku iya wasa da shi, noise kenan. Sai in danna good ɗin nan. Sai na gaban shi shine stripe ɗin nan, shine zai bada layi, kun gani wannan alpha nan kawai. A taƙaicen kuka alpha yana nufin duhu da haske ne, ko ƙara shi zai ƙaru, in kuka rage shi hasken zai ragu. Wannan kuma repeat ɗin nan shine adadin layukan, kun gani wannan strip kenan. To ga sunan dai da yawa. Na gaba shine brightness, shi kuma shine mai ƙara duhu da haske shi ma, wannan kan kowa ya san brightness. Sai contrast kuma ƙara kala ne shi. Yanzu dai kusan mun gama sanin abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan application ɗin. Yanzu zan danna copy wancan abun saman spark ɗin nan. Yanzu zan nuna muku yadda ake amfani da front da back ɗin nan, to back da to front. Yanzu na danna to back ɗin nan, kun ga mai da shi bayan rubutu. Sai danna wancan shi ma in danna to back, kun ga shi ma mai da shi bayan rubutu. Shine aikin to back to front. To front kun ga zai mai da shi gaba kenan, ko kishiyan wancan ne. Yanzu kun ga nan abun da muka haɗa a nan wajen. Na san mutane za su gani wannan is not interesting ko wani waye. Wannan dai duk wannan ne me ake kira, kawai dai wannan introduction ne, gabatarwa ne a cikin abu, gabatarwa ne na wannan application ɗin. Sai yadda ake save, in kuka danna ɗan alaman save ɗin saman can, kun gan shi yauwa, wannan ɗan alama, sai mu danna save image ɗin nan. Save as image shine zai save mana shi as hoto. Save as project kuma zai save shi a matsayin project, yadda anjima in muka dawo za mu iya canja shi. Yanzu ni zan ɗau save as image ne tukunna. Zan danna kan save as image. Yanzu na danna save as image. A nan wajen zai nuno wannan ɗan abubuwan
in ga na wajen hin ɗau jpeg ɗin nan, sai wajen dimension ɗin nan hin ɗau ultra ɗin nan, yana nufin zai yi quality sosai. Hin danna save to gallery. Yanzu kun ga yana rendering image, za mu jira shi ya gama. Wannan shine yanzu yadda ake save shi a matsayin hoto. Yauwa kun ga ya nuna image save, alamun ya save kenan. To jama'a na bar ku lafiya, kar ku manta ku yi subscribing, liking kuma ku tura bidiyoyi na ga 'yan uwa don kowa ya amfana. Na bar ku lafiya.